sunana Nuhu Abubakar na shiga wannan haraka ta Dambe yanzu ina neman shekara biyu tare da mutanen nan na Dambe sai abu yanzu ya dama maki kamar abun al'ajabi naga abun da an dauka a gargajiyance sai naga an dawo da shi a turance ya dawo mun kawo turawa mun kawo mutane daga wurare da dama mun zo mun hada kai tare mun zo ana kan modernizing abun nan muna kan mai da shi kamar zamu mai da shi sabantaka mun sabanta shi zai koma abun al'ajabi ga mutane kamar yadda ake gani yan dabbe mu da a wargaje da komai to yanzu mun kokari mun seta harakan magani da zamu dinga yi musu da food treatment da samun lafiyansu da kuma zamu ci gaba da tafiya da su don saboda cin gaban abin da za su achieve a rayuwarsu sai makama uwayensu sai makama sauran al'umman musulmai da al'umman duniya gaba daya wai kana ganin wannan abin zai yiwu kuwa in Allah ya yarda ni na ga alama abin da zai yiwu ne saboda mun fara aiki akan yanzu tsakani da Allah kuma aikin da muke kai yayi nisa saboda naga kuma cin gaban da ni karan kaina a matsayina na Bahaushe nayi muga 100% in ga cewa Hausa za ta je international zuwa nan gaba kaɗan zamu gama inda ba mu yi tsammani ba abinda turawa suke zuwa su yi sai mu ba ga muna Hausawa Allah zai sa mu ma mu zo ga wurin muna kan babban araba din insha Allah yanzu muna working on the project ba mu Katsina ba mu Kano ba mu Abuja to duk da haka nan mun gode ma Allah da yadda muka gani Abuja suna tafiya to ya za a yi da ake zargin wasu ku suna neman su canza gargajiya zuwa wani abu daban a turance wanda ake kira modernization theory to abinda yasa zamu koma modernization theory saboda sai mu duba al'amarin yanayin rayuwa yanzu ta koma technology mutane su gane cewa rayuwa ta koma sabon fasaha sabon fasaha na turawa da ya kamata a ce mun bibiye su mun bi bayan su su ma ba abin da za su iya kamar zuwa nan gaba a ce sun koyar da mu abin da mun sani mu ma muna ci gashin kanmu da kanmu to amma akwai labarin cewa tsaffin yan wasa za ku yi amfani da su irin su alƙalin bello su mai tafasara su garkon cindo ya za ku yi da sabbin yan dambe irin su na Aisha Dogo Messi da dai sauran su gaba ɗaya mu muna tafiya ne da wanda yake ya hito a fili mu duk wanda Allah ya sa ya zo a fili gashi ne shi za mu yi amfani shi ba mu amfani da sunan da ka samu da kai suna ka zo daga baya mu ga ka tsaya don abin da kake yi sai ka tsaya ka so ko ƙasa kuma ga abin da akwai abin da Turawa ke cewa yamshi go kanana na zama manya so duk wanda ya fito jigo ko duk shekarun shi ba za mu yi amfani da shekarun shi ko wani abu ba mu kawai da muna bukatar mu tafi da wanda ya fito ne a yi da shi shi yasa muke bukatar kowane ne shi idan shi dan dambe ya cika dan dambe kuma zai bi ka'idoji na dambe to ya hito muna nan 100% za mu yi tafi tare da shi maganin shi komai lafiyar shi da komai nashi da kuɗin da zai samu ya taimaka ma uwayen shi ya taimaka ma wasu al'umma har kuma a kalle shi a idon duniya kamar ya zama abu shi ma ya koma abun azo a gani